Hadiza mai jego barka. Barka barka dai mai jego. Matar Yusuf ta haihu. Ashe. Fatima Zahra ta barkanta. Aliji ban kiɗa na gaske dai wakar haihuwar iyata. Hadiza barka muke ta suna. Ya ga Yusuf diyar Hadiza Fatima Allah ya gayyaba ta. Fatima Allah ya gayyaba ki. Ga waka ta irin ta suna na zo a yau na wallafa ta. Hadiza barka muke ta suna. Na san dangi za su yi murna har wasu ma za su gaskata ta. Fatima Allah ya gayyaba ki. Wazirin na ta garin Katsinawa yuni ne na wallafa ta. Hadiza barka muke ta suna. Gidan Amini na an haihu taron biki ne na suna. Fatima Allah ya gayyaba ki. Lallai Yusuf kai albarka ka wuce tsararraki da dama. Hadiza barka muke ta suna. Yusuf godewa Allahu shi ne yan baka da dama. Fatima Allah ya gayyaba ki. Hadiza sannu amaryar jego tabbas Allah ya baki girma. Hadiza barka muke ta suna. Uwar Muhammad uwa ga Fatima Hadiza lallai kina da gata. Fatima Allah ya gayyaba ki. Hadiza ke ma kin yi albarka mai ji egogin shi na suna. Hadiza barka muke ta suna. Hadiza barka muke ta suna Fatima Allah ya ɗayyaba ta. Fatima Allah ya gayyaba ki. Uwar gida keke yau ta Yusuf Hadiza tauraruwa ta mata. Hadiza barka muke ta suna. Barka barka muke ta suna Fatima Allah ya ɗayyaba ta. Hadiza mai jego barka. Haihuwa kyautar Allah. Matar Yusuf ta haihu ga Fatima Zahra ta barkanta. Hadiza mai jego barka. Barka barka ne mai jego. Matar Yusuf ta haihu ga Fatima Zahra ta barkanta. To Hadiza mai jego barka. Na ce barka dai barka. Ga Fatima Zahra ta barkalla kin ɗauko ƴarki da hannunki. Kama mana sarki sai ta aruko mai nan ba kai ke bani. Hadiza mai jego barka. Mai bani a kullum ya kari wajen sa'in ma ban tsammani. Barka barka kin haihu. Da kai na dogara ya Allah ka tsare ni da ruɗin zamani. Hadiza mai jego barka. Dan darajar manzon Allah annabi sirrin Qur'ani. Hadiza mai jego barka. Barka barka dai mai jego. Matar Yusuf ta haihu ga Fatima Zahra ta barkanta. Kalin ka salati ya Allah gun manzo mai birnin Makka. Hadiza mai jego barka. Dan Aminatu dagun Abdallah domin zama ke da dalibarka. Barka barka kin haihu. A sa'alai da sabon annabi su duka ba sa yin shirka. Hadiza mai jego barka. Sun daga addinin Allah tun farkon imani. Hadiza mai jego barka. Barka barka ne mai jego. Matar Yusuf ta haihu ga Fatima Zahra ta barkanta. Matar Yusuf na ta haihu yuni dole ne waka. Hadiza mai jego barka. Basira sauko dan Allah sun ce na dawo da dan zaka. Barka barka kin haihu. Tilas ne in saka kafiya daga farkon yin baitin waka. Hadiza mai jego barka. Ka gaida duk mai gaishe ka inda da amana mizani. Hadiza mai jego barka. Barka barka ne mai jego. Matar Yusuf ta haihu ga Fatima Zahra ta barkanta. To barka barka mai jego. Hadiza mun zo mai barka. Hadiza mai jego barka. Ga Fatima Zahra ta barkalla. Allah ya yi mata albarka. Barka barka kin haihu.
Yusuf ya zama babanki, Hadiza ta zamto gogo. Barka barka kin haihu. Tunda batun na Fulani ne, a bar batun nan sai jango. Hadiza mai jego barka. Hausa ta zamto yare na Fulatanci kuma dai doni. Hadiza mai jego barka. Barka barka dai mai jego. Matar Yusuf ta haihu ga Fatima Zaratu barkalla. To Hadiza godewa Allah tunda mijinki na sanki. Hadiza mai jego barka. Yusuf lallai na shaida yana tsantsar kuma kaunarki. Barka barka kin haihu. To gidanki na ki da 'ya'yanki, Hadiza me zai dame ki? Hadiza mai jego barka. Ke kaɗai ce first lady, kishiya sai aljanna. Hadiza mai jego barka. Barka barka dai mai jego. Matar Yusuf ta haihu ga Fatima Zaratu barkalla. Kwarai kina da halin kirki, Hadiza ya mai tarbiyya. Hadiza mai jego barka. Zaman aure shi bauta ne, ki haƙuri ki da duniya. Barka barka kin haihu. To ko da yau kin haihu, Hadiza ƙaro soyayya. Hadiza mai jego barka. Ki mai da shi tamkar angon yau, Hadiza kin ji dan Allah. Hadiza mai jego barka. Barka barka dai mai jego. Matar Yusuf ta haihu ga Fatima Zaratu barkalla. Abokina mutumin kirki ne Yusuf kowa ya shaida. Hadiza mai jego barka. Uban Muhammad mai Allah ga yadi baban shaida. Barka barka kin haihu. Mijin Hadiza ta barkalla Yusuf Ahmad ba ka ganda. Hadiza mai jego barka. Lallai Yusuf dan da ne, da ni da kai kuma sai Allah. Hadiza mai jego barka. Barka barka dai mai jego. Matar Yusuf ta haihu ga Fatima Zaratu barkalla. To lallai nan ne zan huta a cikin matar da na ya tsari. Hadiza mai jego barka. Da godiya a gurin Allah da ya ban murya ta kan jari. Barka barka kin haihu. To ya adin samadin Allah na gode karo min kari. Hadiza mai jego barka. Komai ke mana daidai ne, hamdallah ni na gode. Hadiza mai jego barka. Barka barka dai mai jego. Matar Yusuf ta haihu ga Fatima Zaratu barkalla. 090 60 95 43 65 AU wazirin nata Katsina.